an zabe shi zai musulantar da Najeriya. To shekara biyu ya bai fara bai Najeriya menene? Yanzu sai ya kai shekara wani zai sauka shine zai musulantar da Najeriya. Ai ranan gini ranan zane. Tun da ya zo da zamu ga zai kafa gwamnati ministoci duka musulmi zamu ce to a sha abin da aka fada da gaskiya. Zamu ga zai sa hafsoshi wanda za su kawo mutane dole da kuma su menan ya sa musulmi. Zamu ce to ashe da gaskiya in yayi budget zamu ga kuma ya ware kudi domin gina masalatai da makarantar islamiyya. Zamu ce wannan abin da gaskiya ne. Mutumin da yake maganan a gina abubuwan da za su kawo rayar da kasa da cin gaban kasa ya nade ministoci Krista sun fi musulmi yawa, ya ba da cabinet rank minister Krista sun fi musulmi yawa, yana na waɗanda suka fi kusa da shi waɗanda kuma suke shawara da shi Krista ne ba musulmi ba, kuma a zarge shi cewa wai yana neman ya musulunta da Najeriya. Ni musulmi ne, ina cikin waɗanda nake tafiya yi wa baba magana, wan ba shi shawara kuma ya ce min ya ji ya gode. Ni musulmi ne. To saboda haka a kyautata wa mutumin nan, a yi mishi adalci, a fada gaskiya. Babu wannan abin tare da mutumin nan. A gidan baba akwai ma'aikatansa Krista waɗanda tun yana gogormayar nema shugabanci nan yana tare da su, sun dawo villa tare. Akwai yarenmu ana cire shi Nandul Felix, ya yi shekara 20 da Buhari, Krista ne. To bai musulunta da irin waɗannan mutanen ba, Najeriya ne zai zo? Ai sai fara daga cikin gidan shi magana mana. Don haka masu wannan maganan idan masu addini ne su koma ga shugaban addinin su nemi gafara, sun yi wa shugaban kasar Najeriya Buhari zalunci.